san wani abu ne? A'a, kin faɗa. Ɗazu ina cikin tafiya. Kawai sai na ji wata busar sarewa ne ɗaukar hankalin gaske. Gaskiya na ji daɗin sarewa. Amma kin san wani abin takaicin ne? A'a. Da na biyun da sautin sarewan ke fitowa. Kawai sai na ga ashe wani tsoho ke yin ta. Sai dai har yanzu ban fahimce ki ba. Ki fito fili ki mun bayani. Ina nufin da a ce saurayi ke busa wannan sarewan. Da zan ce ya koya min. To shi tsohon me ya aibinsa? Ya fai sa'an mahaifina. Ni ba zan iya zama kusa da shi in ce ya koya min busa sarewa. Kin ga kuwa da ni ce. Zan ɗauke shi a matsayin mahaifi. Sai ya koya min. Gaskiya akwai ki da wayo. Hakan za a yi. Wai tukunna ma kin san shi? Na san shi man, wannan bakon ne da aka bashi masauki a gidanmu. Sai ki je ki same shi. Haka za a yi. Kai wai sarewa ke ma dai wallahi. Ta shi kenan. Wato lokuta da yawa kin sha tambaya na akan me yasa nake karban soyayyen Sani. Wanda hakan har yasa kika taba yin fushi da ni. To yau ina so in gaya miki abin da yasa. Ina jin ki. Wato hakika ina son ki san cewa tunda na taso ina yarinya har zuwa yanzu akwai wanda na bawa zuciyata. Wanda na bawa rayuwata gaba daya. Sai dai na barwa zuciyata har zuwa wani lokaci. Sai dai Sani ya zo yana son ya bata ruwa ba dan sha ba. Shi yasa nake so in muku bayani dan ku fahimce ni. Yanzu dai a takeici. Kewa kike so tsawon wannan lokacin? Wanda ya zame min karfan kafa a cikin rayuwata ba kowa bane face Aliku. Cimma baki ganni ba ne? Na ganka mana. A ya kamata ku sallama a cikin mu. To salamu alaikum. Ki haƙuri in na takura miki. Ni ban ce ka takura ba. Washe shi yawancin? Bako ne, amma na sallame shi. Ho, ai na sha wani abu ce. Kin an ci sakon da na aiko miki? Ya amsa. To mu je. Sai an jima. Na ga kina kallon shi kuma. Ba kallon shi nake yi ba. Kai, me kika zo yi a nan? Wurin tun ba na zo. Wurin tun ba kika zo? To, bari ki je in gaya miki. To, wallahi, a radun Allah bari ki. Idan na ƙara ganin ƙafaki a nan wurin, wallahi sai na shaɗe ki. Wallahi shaɗe ki zai. Kina ji na tsayawa zaki kina kallo na? Kai haƙuri ba neman rigima na. Na baka lafiya. Ka ji wai ta bar da lafiya. Ta ina kina neman kwace min budurwa ki min kin bar da lafiya. Wato gaskiya tun ba ni fa ban gane ma yaron nan da ya nashe miki ba wallahi. To me kake tunani game da shi? To gashi tun ba kya kula shi har yanzu kin fara kula shi? Kana ganin hakan shi zai sa in so shi? Ka kwantar da hankalinka dan Allah, komai zai yi. Amma fa ina ƙara ganin ki da shi ko? Ha. Wallahi zai sha wuya.
kai dai wallahi to Allah dai ma shi ma kanshi yana tare da masu haƙuri, ka ringa haƙuri dai Jauro. To ai ke ma haike dinga kiyayewa ko? Ba ina kiyayewa. To yayi. Jauro? Wa alaikum salam. Jauro? Lafiya naga ka zo nan ka zauna haka ka yi shiru kai kaɗai. Me ke faruwa ne? Kai dai ka san duk tunanin shi bai da wani tunani da ya wuce na wannan yarinyar nashi. Wata ce ta dagula min lissafi. Ya dagula maka lissafi kuma? Kamar yaya? Wai tun bai ke so. Ka san halin mahaifin Tumba in yi alkawari baya sanzawa, don haka ka sa kanka cikin wani damuwa. Amma dai ina ganin cewa shi bako ne a garin nan ko? Kai, ɗan birni ne fa. Ina ganin shan wurin tallan nonon su suka haɗu. Ta, to ka ban mu da shi yau. In ya zo hanyar komawa birni, wallahi sai mun ɗanɗana mishi kuɗin shi. Dan sai ya sha shandan nan kaman ba gobe.